abin da na yi na beli bai saba dokar ƙasa Najeriya ba, bai saba wata doka ba, domin beli ne wanda alkali ne ya ba da wannan beli. To amma hakan bai kyautu a wurina ba, a matsayina na kwamishina wanda na yi rantsuwa zan kare mutunci da daraja na wannan jihar Kano. A kasancewar wannan a ra'ayin kaina, a ƙashin kaina nake ganin ya kamata na ajiye wannan kujera ta kwamishina na sufuri na jihar Kano, domin in nuna al'umma cewa lallai ina goyon bayan wannan gwamnati na yaƙi da wannan harkar ta kawo magunguna waɗanda za su birkita tunanin 'ya'yanmu da ƙannenmu. Da wannan gabar nake godewa mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf da yadda da ni ya yi aiki da ni tsawon shekara 2 a wannan gwamnati mai albarka, kuma alhamdulillahi daidai gwargwado na ba da irin gudunmuwar da zan iya bayarwa, wadda na yi aiki a ma'aikata ta lura da ayyuka, project monitoring and evaluation, kuma ya ga cewa lallai ina da kwazo kuma zan iya, kuma ya amince zan iya kawo wannan ma'aikata ta transport. Kuma na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, a aikin da na yi ba a same ni daidai da minti 1 da wani abin da bai dace ba, illa wannan ibtila'i na rayuwa wanda ya fito daga wani wuri ta daban da ya zo. Saboda haka ina gode mai kwarai da gaske, ina gode wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya Rabi Musa Kwankwaso, wanda uba ne a wurina, kuma in Allah ya yarda a shirye nake a kowane lokaci in ci gaba da ba jihar Kano da tsarinmu na Kwankwasiya goyon baya da duk abin da zan iya cikin yardar Allah. Jama'a, ina godiya kwarai da gaske da fatan alkhairi da ake ta mana tun daga lokacin da wannan abun ya zo har zuwa yanzu.